ai wallahi tallahi an yaga muku wa'anda kuke tunanin ku wayayyu ne ko ku wayayyu ne ku zauna ku yi ta wata kwalliye kuna dinke kuna wani burge duniya ane muku liking ane muku comment kullun guni kuke wai ai ku ne wa Allah bauta ko a bayan idan kai ko a ba a sani ba kuna zuwa kuna sadaka kuna me hajiya alaji yarinya budurwa karama babba in kun ga dama ku zauna babu aure ku tabbata ku fi fir'auna jahilci gashi nan dai karshen wayewa su waye dama kani din to gashi nan babu wata magana ƙaryace Rama Sadau tun tana jaruma har ta da producer tai director tai producer tai wace gura uba yanzu gashi nan yanzu mahaifinta ya rasu burinsa su aure ƴaƴansa ko ana ta magana ana cewa ƴaƴan gashi nan a cikin wata ɗaya ƴaƴansa biyu ba shi da rai gashi nan gaba ɗaya sun cika masa buri sun wa ubansa sun wa kai kun cika ƴan halak Rama Sadau billahi alqudrata an daura mata aure to ko me yafi wannan farin ciki ƙarshen wayewar ki da lalacewar ki mutu ki lalace a bulakance ki ce wai aure lokaci ne ƙarya ne ko da aure lokaci ne da niyya ko sallah yin sai ki ce biki sallah ba sai ki ce ai lokaci kai ai lokaci ci in Allah ya lokacin da zaki fara sallah yayi zaki fara sai dai kiga ana miƙo miki takardun da ba da abu jama'a aka rubuta su ba da larabci ba ki kasa gane wani irin rubutu to mala'ika ya rubutu ta ina aka gane ina ma kake da idan da aka duba Rahama Sadau ta yi aure ga Tima ce ko Aisha ce ko Tima ni sunan nasu bace min yake ita ma ta yi sora guda biyu su ma yanzu kwanan zaka ji wuf dan gwata yayi ɗaya da ɗaya yayi yamma da ɗaya yanzu ma kagon kaya aka yi in ga muku tun daga Australia aka fito kuma a next generation ma aka je aka yi musu siyayyar su babu abin da ba a yi ba kai ku dai kun gama wallahi da duniya wallahi ane muku kallon wai kun waye kun zama yan duniya kun yi to me amfanin hakan shi yasa ka kyautata wa dan azan gasto ku ko ba za mu kyautata muku ba saboda tsinannu ne ku Allah ya ba ku dama kowace tana da jarin sama da miliyan 50 ko 100 a hannunta ta ki ta fito ta yi aure la'anannu wai sai an yi magana sai gyaran jiki to wai in kin gyara ubanki kika gyara waye zai kwanta kun mace yau kwana da wancan jibi wancan gata wancan duk wacce ta kalubalance ne ta yi addressing dina kawai kai tsaye duk wacce ta zargu ta yi blocking dina a TikTok kowace ce yawwa ku zo a banza ku kare a hofi mu dama yayyan mu duk duniya mu tun ba mu da wayo aka aurar da yayyan mu amma menene hakan ba wanda ya san wanda kai chobdi jan sai da Musa da brothers mu ba mu taba yi alalace ba dama yanzu ba gashi ba burin abba ya cika wallahi burin abba ya cika familin Sadau yau Allah ya yanke musu kowace ta san inda ta dosa Rama Sadau producer ce idan so kuke yi ba za ku bar haka film din ba ku auri wanda zai yarda ku ci gaba da ko producing ne ko film yanzu ba ga Rashida ba har yanzu ana wullota uwa ko ta fito a bazawara kuma da aurenta mijinta ya yarda ba gara ba ta kwana da ta dadin kowa Hajiya Rabi sai ku tsinannu ku zauna kuna wani goge sai azumi ya zo ku dinga hada wani dan kunu kuna rabawa da ko sai a bayan layi kuna cewa ku ai ku ne wa Allah bauta za ku ga ku ne wa Allah bauta kada ku je ku yi abin da ya ci kuna wasa da gwamnatin ubangiji kai ai wallahi Sadau yau kin sai da ni ma kwanan nan ai za ku ji zancen za ku ji zuwan da dawowar na shiga uku yan shi kenan kaga an duk sun tsatsane a gidan aure na shiga uku daga bisani kuma an samu wata mata da take kalubalantar mata da maza akan zamansu da suke yi a gidajensu ku zo ku ji labari daga bakinta. Ba za ka ɗauko ne daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba. Dear future ka fani da tradition akan religion. Yawa sabida gaskiya babu inda aka ce mace ta dinga wanke matar aurenka abokiyar zaman ka ce ba baiwar ka ba. Ba za ka ɗauko ne daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba. Dear future husband, just so you know, I might sleep, I won't wake up early, and I expect you to help me do the dishes, please. Ki yi aure, maybe ko a gida ko a social media, ke me yasa baki yi aure ba lokacin auren ki yayi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To kun dai fahimci wannan tambayar? To sai tambaya na biyu, kuma menene gender roles and marriage? Kaman yanzu traditionally a al'adance an ɗauka shi namiji ya kawo gida
ya kawo abinci gida ne ita kuma mace ta yi wanke-wanke ta kula da ɗa ta yi wanki ta yi kaza ta yi kaza ta yi kin gane so ku menene na ku tunani akan wannan abu ku da ni da ban yi aure ba hadda aure ba budurwa ce ke ni budurwa ce so ni ban sani ba wannan tambaya ce ga waɗanda suka taɓa aure so menene za ku iya faɗa akan wannan abu amma da hakan kin san first question din ya shafe mu sosai and kuma ko da ba dan mun taba yin aure ba ko baka taba yin aure ba ka taso kana ganin abu in an environment especially we that were born in the ghetto kuma definitely kana da waɗanda suke aure a gidan sannan suke zuwa da problems kala su haka so kamar abu ne da ko da mun taba yin aure ko da baka yi ba za ka iya samu kana da experience saboda abu ne da ka taso kana gani kuma kana ji so I feel yanzu dai gaba ɗayan mu nan tun da kowace ba ta da aure dole gaba ɗayan mu ana pressuring din mu akan mu yi aure na sani so Fatima za ki iya faɗa akan wannan tambaya what are your first targets no za a yawa za ba ki answer this is my question ki answer so kuma ni haka zan bi gaba ɗaya haka za ki biyo mu to da in kin zo kai na ki wacce in na bada answer ba za ki ji kunya ba so ba ta answer starting with you please okay for me gaskiya idan ana maganar aure wani pressure daga gida ne ba na facing any pressure ba ga mahaifina ba ga mahaifiyata ba da yi cewa komai lokaci ne so da yanzu idan ka ce wa mutum yaushe zaka yi aure it's just like I'm gonna ask you yaushe zaka mutu tambaya ce because aure lokaci ne ba wai abu ne da zaka yi planning ba so da idan dai za a yi maganar plan ni fa a rayuwa tun ina shekara 18 zana yi aure no that's the truth shekaran ki nawa ka ajena so kawai dai na dauka aure lokaci ne kuma gaskiya iyayena ba sa mun bani wannan pressure kuma social media su wannan ba ma iya musu ba ma taɓa yin daidai kowa na da opinion ɗin shi akan rayuwanka bayan suna da nasu ya ma ke cewa kashi na duwa wa fiye da kwanan yawa amma sai su dinga hango na wani dama an ce ai laifi tudu yawwa ɗaki naka sai kuma kana hange na wani hen ababin da nake so in faɗi kenan so wayannan ni bana ɗaukan pressure din social media a matsayin abin da zai zo ya dame ni tunda su ba su ganin reality kawai social media suke duba kawai kaza kai ka je ka aure and idan yanzu zaka ce mu wani ya baka contribution